a daina rufuwa da yara in aka balaga abun rufuwa ɗaya a daina amfani da shi saboda shi sha'awa bashi da yare. Secondary school boarding houses da muke kai yayanmu muna kai su ne me suke yi idan kika kai su boarding houses tsirara ake wanka wata ran a toilet tun daga secondary school yarinya tun daga JS1 ta zama yar madugo saboda sha'awa batta da yare. Muna gane wannan za mu kai yaranmu makarantu na gaba secondary a wurin wannan ne baki san lafiyar mijinki ba baki san ya yake ba ƴaƴanmu bamu koya musu shara ba bamu koya musu wanke-wanke ba bamu koya musu ladabi da biyayya ba bamu koya musu tsoron Allah ba koya musu duk wannan ba. Me za mu yi sai ki koya mata yarinya za a aure da ta cikin farko abin da za mata a bata cicciɗi a bata kaza a bata zabbi a bata waya hada mata mara ya cika. Mai gida ko ba zai iya mu'amala na minti 5 ba minti 5 ba zai iya ba saboda bashi da isasshe